sone sirrin zuciya. Wai menene so menene kauna? Idan babu kai ba zan iya rayuwa ba. Kunne na ashe yake saurari kowace irin maganganu inda na kan. Adami, ina son ki. Kaunarta ta bi sassare saki jikina ta rasa. Ya zan misalta muku kinta kala ta halayyar. Budurwa ta ce ta rubuta min wasiƙa wai bayan dubin gaisuwa gani wai ya shugaban kyawawa na amma yar mahaukaciya ce. A yau ina son zan ba da auren Abubakar da Aisha. Na biyu akwai Hafsat da Usman. Sannan na uku Hairana da kuma Al'amin. Ashe fa ba karfi na yi ba. Dole ne a haɗa auren Alamin da Zara. Zan zuba ido ne in ga hakan bai faru. Na ba zai yiwu ba. Dakata min. Kuma ta nan zaki bullo? Mu fa duk ba zan juro wannan abin ba. Sone sirrin zuciya. So sirrin zuciya. So sirrin zuciya. Na rasa ya zan bayyana. Ka zuba wannan a cikin abinci kowa ya ci a cikin gida. Na mallaka ne. Tambaya ta kake Da ta na gidan duka su zo su mutu. kai da Allah gafara sha. Kin ga? Idan suka tashi duk wanda suka samu kan uwa da wafi za su haɗa kowa hatta Alamin ɗin shi ba su kawo da shi. Hairana za ta yi hatsari gobe a mota. Labari zai zo cewar kawai ta mutu. Duk abin da ya sami hanyar nan kowa yi sai na bi diddigin sa wallahi. Na rantsi da Allah ba zan kyale shi ba. Master, me shigo da kai bangare na bangaren da nake da matata. Ni ce mataka, ni kake da hukuntawa ba shi ba. Zargin da ake a kanku ya tabbata kenan. Kana daukan matata kuna aikata fasikanci kai da ita kenan. Tun da nake a rayuwata ban taɓa son wani namiji irin yaya Al'amin ba. Ina son shi, ina ƙaunarsa.